to aikin kyauta. Production. Abinda ki kai mini ban ji daɗi ba ko ɗaya. Kin koyan soyayya kin bar ni duniya. Kin zabe na a baya yanzu kin yi shari'a. Ga zuciya zafi kunci kullum ba dariya. Ke kika same ni so a yanzu gashi fakin bar ni. Zuciya ta konu kaunar ki ce ke dukana. Ke kika ce mini zan rayu da kai zan mutu da kai. In dai ba kai ba ban iya koda numfashi. Kullum na zo gunki a bar ƙaunata mai kyau. Ki kawo ruwan sha mai sanyi robar faro. Sai kika canzawa ta farar ɗaya ban san daidai ba. Ban san dalilin ba kawai na ganki a canza da ni. To wai me nai miki ne ki faɗa mini don Allah. Kar da kisa na mace a zuciya watakin nasara. Ina mutu shikenan ke kika karna a soyayya. Dan ban zargin kowa zuciya ke ta gani ta riƙa. Sai kika juyan baya yanzu ina zan sa kaina. Na rasa gane hagu da dama balle in juya. Gashi garin zafi ya rikide mini wayo ni. Soyayyar gaibu akai mini gana a rudani.